abin da kuke yi ba kwa kyauta min na roƙa a takaice ne ya kamata a ce na kasance daga cikin wannan tafiyar taku wannan kungiya ne. To ba shakka mun tattauna ma bayananka kafin ka zo. Mutane irin ku ba ku shiga wannan kungiyar ba, kai da ana taba ka sakan biya yawa duk ka buga kidime. Kai da Allah ka daina tozarta na mana daina tozarta. Yanzu dai mu bar wannan kallananka za ka yi dunkule hannunka ka tafi wani wasu yan mintuna ko sakannin hannunka dunkule ka gani. Me gida duk wani matashi a ƙasar nan yana cikin kungiyar nan. Me faɗi kanka tsaye ina ma da kowa yana da ID card ɗinsa nan. Bara nuna ma wannan na Dangote kenan. Ga ma na Otodola can. Otodola. Sai kuma ga can na mai hakuri mai kwalkwal ga kuma can Mariya can. Ba bukatan wasu sabbin mutane muke, muna da mutane a nan. Ka gane idan ban shiga wannan kungiyar ba sai a ce ƴan maguna na nake raba gaba. Kai rufe min baki. Riri. Wai. Magina na tura ma akan dina ne. Jibe shi. Wai Allah ba dan ban dama dan wannan ma matakin farko kenan. Riri. Da lalata shi. Dan mage. Wayo fitsari. Aikin banza. Na jima da yin tsami. Riri. Latsa shi na matakin ƙarshe. Dan mage na cika min account dina. Wayo ni diksa. Jinan me taken jam'iyyar mu? Sha. Me takiyan jam'iyyar mu? Zan ga me zan iya yi. Gaskiya abun da kokari ya ciki ya jazzy. Na gode. Sama mai dikar ɗinsa. Na gode mai gida. Kar ka buɗe yan mata hannunka ga ya dikar ɗinka. Ƙungiyar dunkule hannu yan mata. Za mu rika sa ido a kanka, za mu sa ido. Karka da mu ya san zaka na fari da ni a ko ina. Domin taya ka murna. Karka na gode. Kan yar mage ta. Kiran na tun rabu da ni kai da ka shiga kungiyar hana mata kuɗi. Ƙwarai kuwa sisi ba wa bayarwa. Kun Allah ga baratan ɓokekken banza sharbe mana baki ke karke damu da shi. Bolwaras ne kwanan ne girma Fulamboti yake ma shi yake ya tashi girma. Ni ba na tare da masu hana mata kuɗi. Kalle na mana ki gani ni na mallakin waɗanda suke yaƙi da masu hana mata kuɗi ne a Najeriya. Ki kalle ne da kyau ba ma tare da su dan banza su dan wafi a daidai nake na cika miki bankin ki da kuɗi. Haka muke abubuwan mu saran mu ita ce shine tura min akan nan banki. Yan gane ai yanzu zan kula da ke yanzu mana tura min akan nan banki. Account ɗinki. Na tura miki 500. Kamata yi ka duba ka kalle ta kware da gaske. Allah san gama min baki. Yar mageran zan tsaya a gaba na lokacin da ya kamata ka gaya min wannan. Yar mage. Na kasance mallakin mata masu nan na da kafafu dan ga kudin ka kai zakka kuma sai na ga mai gida. Yar mage. Hey, yanzu ka duba. Ka ji kunya. Ka kumbura mai jiki kawai mai gida. Zaka da kukuwa. Belash mudaye.